Hello viewers, welcome to Searing Wire iPhone the Android YouTube channel. If this is the first time you are watching video from this channel, please subscribe to my channel, press like button for more videos. Thank you. Wannan mutum da kuke gani akwai korafa da muka samu daga wurin wadansu mutane guda uku akan cewa wani ya je da kayan yan sanda ya gabatar da kansa a gurin sa a matsayin dan sanda wanda kuma yayi sayayya a wurin su ganin cewa ya je da uniform na yan sanda suka yadda da shi ya musu transfer ba su ga alade ba suka ce tafiya turo musu karbu number wayan sa wanda tun daga nan in suka kira shi a waya ma yake dauka daga baya ma gaba daya ya daina daukar layin su bayan shigar da wannan korafi commissioner yan sanda ya tada yan sanda na operation pop ada wato kankace kobo a karkashin jagorancin DSP Lamarasha Lele Azare tare da basu umarnin lalle duk inda wannan bata gari yake wato a kamo shi wanda lokacin da ake gudanar da bincike an bukwatancen da suka yi tunda sun ce dan sanda ne aka ga babu wani wanda yake kama da wannan abin da suka faɗa da kuma wannan lamba da suka bayar wanda alhamdulillah Allah ya kai ga nasarar wato aka kama wannan matashi da kuke gani wanda bayan an kama shi bincike ya kai har gidansa wanda aka gane cewa wannan ba ma dan sanda bane haka kawai yaje ya samu tele din ka masa wannan kaya sannan kuma yake sawa yana biyana wato zaluntar mutane to dai kafin dai mu je gare shi ga masu korafin a takaice za ku je daga bakin su to malam me ya faru ne da kai ni abinda ya faru da ni ya zo wannan dan sandan bogi ya sai takalma a wani shago ya nemi ya musu transfer suka ce su ba sa karbar transfer aka rako shi wajen abokina sai aka yi sa abokina baya nan ganin sa da dan sanda ne kuma da uniform a jikin sa yasa na ce to ni ya tura min cikin account dina sai in bada kuɗin haka ya tura kuɗin amma na bogi ba na gaskiya ba sai ya nuna min gashi ya shiga na duba app dina na application dina na transfer na ga bai shigo ba sai na ce kuɗin nan bai shigo ba amma ganin sa da uniform na gamsu cewa bazan samu matsala ba yasa muka yi exchange number na kira shi a take a wajen ya ga lamba ta naga tasa to bayan ya tafi zuwa wajen awa uku na kira shi bai daga ba daga bisani ma sai ya daina daga waya ta amma na kira shi ma bana samu wayarsa to yanzu me ka fuskanta bayan an kamo shi abinda na fahimta gaskiya yan sandan jihar Kano suna kokari sosai yadda ya kamata yan kasuwa a ringa ba ma'aikata kwarin gwiwa wajen ya ka gane tunda lokacin ka ce ya zo a matsayin dan sanda yanzu me ka fuskanta yanzu na fuskanci dan sandan bogi ne ba na gaskiya bane ba to kai kuma ya aka ya takaice eh ni ma ina sai da kayan stationaries a kasuwar yan cover market sai ya zo tsakanin magarba zuwa sallar isha ya nemi ya sai kayayyaki a wajena na nawa na naira 6000 kai kuma na nawa ya siya 25,000 ne to ya aka haka da ya sai kayayyaki na 6000 sai ce zai tura mun 15,000 zai tura mun 10,000 ya tura ko bai tura ba a yadda ya nuna min ya tura alaji ya fita account nasa amma ni bai shigo account ne ba na duba a matsayin me ya zo maka a matsayin dan sanda ya zo mani tunda da complete kayan uniform na yan sanda ya zo to yanzu me ka fuskanta eh a zashiri yanzu mun zo shaidu kwata an tabbatar da bincike ya fara tafiya akan ba ma dan sanda bane dan sandan boge ne to ba to yanzu haka ni ma ya zo guri na siyayya ya zo ya sai gas sannan a matsayin shi na dan sanda ya zo da kayan dan sanda har da over a hannun shi to fa to ya ga mun ga inda yake aiki a Bonfire Division bayan ya tafi ya mun transfer ta kudin kuma ba na gaske ba kayan nawa ya siya ya sai kayan naira 55,000 sannan kuma na bashi cash ya kaji a ranka da aka kamo shi a na ji dadi sosai gaskiya to yanzu da fuskanta na fuskanci ba dan sandan gaskiya bane ba to kun ji dai korafa a kansa tashi tsaye officer me sunanka da karfi za ka yi mana sunana Yusuf Abdullahi na'am Yusuf Abdullahi to shekarun ka nawa shekara ta 29 me aka rubuta a jikin nan kuma Abdullahi Sarari wai Abdullahi Sararin kuma jini ne wannan wancan ɗayan shine sunana na family ɗina wanda nake using da shi to ga ka ga waɗannan mutanen na gamsu ka ji abin da suka faɗa na ji me gaskiyar abin da suka faɗa duk abin da suka faɗa gaskiya ne me kai musu na tura musu kuɗi na su yi kaya na tura wayar kuma bai tafi ba ka tura ne ko dama baka tura ba na yi yunkurin turawa ban tura ba eh kuma kuɗin ba su shiga ba kuma ni ban ƙara zuwa su ba to sun yi zargi akan cewa lokacin da ka je ka gabatar da kanka a matsayin dan sanda kuma sannan ka je da kayan yan sanda haka ne ko ba haka bane haka ne na'am haka ne eh haka ne to yanzu ai ga ka ga al'umma ba mu labarin
kai dan sandan ne ko ba dan sanda bane ba dan sanda bane na'am ba dan sanda bane kai hada usur fa to to yana ka samu wannan kayan tana ne din kamu to alhamdulillah kamar yadda kuka ji da ya fada da bakin sa yanzu haka da yana babbar headquarter ɗin sanda da kenan banfai wanda commissioner ɗin sanda ya sa dawo da shi babban sashen binciken manyan laifuka wanda fa bincike ya fara nisa akan abubuwan da yake yi da kuma wuraren ma da wato yaje ya samu waɗannan kayayyaki da kuka gansu da shi to saboda haka al'umma a kula sosai a kiyaye karfa mutane haka kawai su zo suna cutar koyi mutum da sunan ɗan sanda ku kyale su muna da police station a ko ina a yi kokari a kai rahoto da wuri duk inda aka wani motsi ko hanzari na irin su haka zalika lambobin waya da muke bayarwa in an gani din wato a kira lambobin wayan su ne kamar haka akwai 08032917754 08032817754 sai 09029926 muna godiya a kowane lokaci da hadin kai da ake bamu dan Allah a ci gaba da sa ido sosai musamman irin waɗannan bata gari wato da suke fakewa mutum yana gabatar da kansa wato suna zaluntar mutane mun gode a kowane lokaci da hadin kai da kuke bamu sannan ɗan kasuwa ƙara sa ido sosai ana kula haka kawai karfa mutum ya zo da wata babbar rigar sa ko wata babbar mota sai sayayya wai ya ce maka ai kudin zai shigo ka dan jira ka bashi number waya a'a ka tabbatar fa wanda kuke mu'amala da shi ka san shi ko akwai dalilin samun sa idan wani abu ya faru ubangiji Allah ya kare mu daga sharrin su kai akwai wata dama da kake nuna abin da kai ne da gaske dago kanka akwai wata dama eh akwai ta eh akwai to kai me yasa kai haka kawai ni na zuciyata ta tare mun aikata haka kawai to ya kake da aikin dan sanda ka ta kana so ne ko ya abin yake ina so kallo ni mana ina so eh ina so ka taba nema na nema sau nawa ka nema a cikin ya kai so biyar ka samu ko baka samu ba ban samu ba na ban samu ba baka samu ba to kai baka san dama cewa mutanen kirki ake dauka bane wani ne gaske to amma me kai ka san ga halinka kenan kake neman ka shiga kawai ni so nake shiga to Allah ya kiyaye amin kuma ka san da wannan halin ai sai a hankali Allah ya tsare ka